Wallahi ba mu muka kashe shi ba. Just let's go. Okay, sir. Okay. Alhamdulillah. Wannan yarinya ta yi goshi. Wallahi. Irin wannan dukiya irin ta masu kuɗi? Yarinya ta jefa ta sake hadda Sara Joyari. Alhamdulillah. Alaikum assalam. Ina mahaifiyar Zubaida. Gani ɗan katana. Yawwa, muna son mu ga Zubaida. Zubaida ki zo ƙawayenki sun zo. Ƙawaye kuma? Mana. Ga su. Sannu ku. Zubaida, you're under arrest. Na shiga uku. Shikenan aure na da Yamadan ya lalace. Layi wa inna ilai raji'un min shiga uku. Wallahi ba mu muka kashe shi ba. A kashe muka je muka same.